Assalamu alaikum masoyan kamfanin Algaita Dub Studio, haka zalika masu kallon fasarorinmu. Ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Sadiq Salihu Abubakar Inkiya mai suburbuda, shugaban kamfanin Algaita Dub Studio. Ni kaina na san an jima rabon da na gana da ku kamar haka. Amma a yanzu ma zan gana da ku ne dangane da wani muhimmin lamari a tare da wani babban albishir. Dan haka ku kasance a tare da ni. Kafin na shiga gundarin batun da nake tafa da shi, zan so a gurguje na tabo wasu batutuwa waɗanda suke daga gare ku wato ku masoya kenan na fasarorin wannan kamfani. Domin hakan zai ƙara muku fahimtar yadda gaskiyan abubuwa suke, haka zalika zai ilmantar da ku dangane da abin da ba ku sani ba. Na farko shine dangane da cewa wannan kamfani namu yana ɗaukar lokaci wajen fitar da ayyukan fasara. To, wannan haka yake, akan samu jimirin fitan ayyuka a wasu lokutan. Duk da cewa akwai wani lokaci da ina ga aka jera sama da sati 8 ko ya zama a kowane sati sabon aiki yana fita kasuwa. To ina so na janyo hankulan masoya akan cewa shi tun farko ma aiki na fasara gaskiya san ba aiki bane na garaje, kuma aiki ne da ke buƙatar matukar taka tsantsan da mai da hankali. Don haka kuwa kyautata shi ba na mai gaggawa bane. In dai kana so ka kyautata wannan aiki to gaskiya ba za ka yi gaggawa ba. Hasali ma a tsarin matakin duniya na fasara, fim din turanci mai tsayin da bai wuce sa'a 1 da mintuna 45 ba, ana kiran wannan feature length kenan, ana kammala aikin fasara shine a tsakanin sati 6 zuwa sati 12. to kaga muka zo muka duba zaka ga cewa kusan ana magana fa sati wata 1 da rabi kenan zuwa watanni 3, kuma a hakan ma a hannun gogaggu fa kenan ba yan karambani ba. So saboda haka kamar yadda na faɗa, ana duba wata 1 da rabi zuwa wata 3 fa kenan kafin a hada fasara ɗaya wanda tsawonsa da kaɗan ma ya wuce rabin na India, tunda India yakan kai awa 3 ko fiye da haka, ko wani lokacin ya kai kusan awa 3. A hakan ma mun kawar da kai akan cewa fina-finan turai ba su kai na India yawan maganganu ba, dan fina-finan India sun fi yawan magana. Don haka mu dai akan kadamin kyautata aikin mu ba za mu iya jika-jikan aiki mu tauye shi a ce muna fitar da fasarori birjik a kowane sati ba. A kowane mataki wannan ba kwarewa bace, mu kuma mun zaɓi kwarewa domin wataran nasara ta bi mu a guje ba wando. Sannan ana yi mana koke tare da tambara mukan cewa ba ma so mu aikin fina-finai masu dogon zango, wato series kenan mu karasa. Sai mun so ma rimi-rimi sai kawai aji mu shiru kamar malam ya ci shirwa. Shi ma wannan babu kage a ciki. Tabbas an yi haka, amma kamar ta wakar Queen Zishak akwai dalili. Abin da ke faruwa shine a duk lokacin da muka dauko aikin series, da farko kasuwa za ta karbe shi wuta-wuta a cikin zumudi. Amma da zarar an yi fita 3 zuwa 4 sai kuma son zuciya da keta su shigo cikin lamarin. Kun san wato yadda ake kasuwar fina-finai a kasar Hausa shine, tunda yanzu an daina siyan fina-finai a faifan DVD, kuma ya koma waya da flash. Ya zama na cewa ba a iya kayyade adadin da aka siyar na fim. Kasuwancin ya koma na fastoci. Ma'ana poster zaka buga na fim din da zaka saki, sai ka siyarwa masu harkar downloading, ko wani mutum daya ya sayi guda daya. To a hakan ma waɗanda ba sa saya gaskiya sun fi yawa, kuma da haka kuma duk da hakan zaka ga sai su je su nemi fim din a tura musu kuma su dinga siyarwa. Naira 100 zuwa 200 da za su biya su sayi poster ba za su iya ba, amma kuma da su za a ci kasuwar fim din. To kaga anan son zuciya da keta sun shiga cikin lamarin. A haka sai mutum miliyan su kalli fim, amma bai fi kuɗin mutum 7,000 bane za su shigo hannu. To kaga anan me aka yi? Shi kuma na series wato abin shi ya faskara, kuma ta yadda ya faskara shine bayan an sai poster ka ta fita 1 da na 2, kun kai sa'a ma an sai na 3, to daga nan sai su daina karba madadin haka kawai, sai a poster da suka karba ta baya sai su sa takarda su rufe lambar fitar. Misali kamar fita ta 1 ko ta 2 sai su rufe, sai sa takarda su rufe, akan takarda kuma sai su rubuta misali lambar wacce aka kawo kasuwa. To kaga kai da kake samun kuɗin shiga ta hanyar sai da poster an barka da kayanka kenan, su kuma suna can suna ci da gumanka. Na san da yawan ma'anan mun san kasuwanci, saboda Allah mu duba wannan al'amarin mu gani wani kasuwanci ne zai dore da haka. Wannan shine babban dalilin da ya sa Malin ya tsaya, fashin Magarka ma ya tsaya, gidan Jegaru ma ya tsaya. Amma kun ga ya fasarar tarihin Sayyidina Umar da na Imam Ahmad bin Hanbal, da yake ba na kasuwar yan downloading bane, su an kammala su har karshen su daga farko har karshe. Wannan matsala amma kuma a yanzu haka mun magance ta, amma dai ku dai biyo ni za ku ji albishir din da zan muku zuwa gaba kaɗan insha Allah. Mafarki na dangane da wannan kamfani ya fi karfin yadda yawancin mutane suke ɗauka, amma zan fi so idan Allah ya ara mana dama da lokaci a gani a ƙasa, ba sai na yi ta bayani ba.
domin wannan matakin da muka kawo a yanzu ko shi wannan matakin a shekarun baya da na yi kokarin bayani wa mutane akai kallon shaka tafi suka dinga yi min saboda su mutane sun fi fahimtar abin da suka shaida ba abin da suka ji ba. Amma sau da yawa idan na ji abin da wasu ke danganta wannan kamfani da shi sai na yi musu uzurin suna magana ne daidai sanin su da kuma wayewarsu akan abubuwa. Sai dai koma dai me Algaita ba ta karamar harka muke ba gaskiya. Hangen mu babba ne na matakin duniya kuma na kafa tarihin ci gaba ga yaranmu, yankinmu da kuma al'ummarmu. Kada ku manta Algaita mu ne muka kafa ɗanbar masana'antar fassara fina-finai zuwa harshen Hausa a duk faɗin duniya. Ta kai ta kawo duk wani gidan talabijin da ke yada shirye-shiryensa da Hausa dole sai kaga ya zo ya buɗe sashen fassara. Sannan duk da nasara da ɗaukakar da tashar Ziwal ta riga ta samu, mu ne muka ba su shawara suka shigar da Hausa cikin jerin yarukan da suke fassara shirye-shiryensu a ciki. Mun cimma nasarori da yawa da suka shafi yada harshen Hausa da kuma bunƙasa shi. Kuma har yanzu ba mu gamsu ba, muna ta ƙara tagazawa mu ga cewa mun ƙara cimma wasu abubuwan ma da mutane ba su ma hankalinsu bai kai ba. Ko a yanzu kamfanin Algaita ya ajiye fasara ya kafa tarihin da ba zai taɓa goguwa ba, kuma ya cimma matsayin da ya kamata a ce kowane bahaushe mai kishin Hausa ya jinjina. Mun gode Allah bisa wannan, sannan mun gode muku masoyanmu na jiya da yau da kuma kullum. A shekarar 2019 akwai wani da ya haɗa mu da ɗaya daga cikin jami'an kamfanin Netflix. Netflix dai ga waɗanda ba su sani ba shine kafar kallon fina-finai a yanar gizo da ya fi kowanne girma a duniya. Suna shirya fina-finansu su dora a kafar tasu, haka zalika suna sayan na wasu ma su dora. Aksarin fina-finan da suke dora a kafar tasu akan iya kallon su cikin yaruka daban-daban ta hanyar zaben yaran da kake so, kawai sai ka ji sautin ya koma zuwa na yaran. Ma'ana kawai kana cikin kallo kawai akwai inda za ka fito da jerin yaruka, duk wanda ka zaba sai ka ji sautin ya koma na yaran. To shi jami'in Netflix da muka yi magana da shi yana aiki ne a sashen dubbing and localization, ma'ana sashen fassara zuwa wasu yarukan. Mun janyo hankalinsa akan cewa a cikin yarukan da Netflix ke fassara ko ke fassara da su akwai yaren Dutch, wanda masu magana da yaren a duniya adadin su bai wuce miliyan 24 ba. Amma a ce babu Hausa, yaren da masu magana da shi ya haura miliyan 80, wanda ma wannan din a Wikipedia ne wasu ma suna cewa ya kai miliyan 150. Hakan ya matukar janyo hankalinsa, ya bincike maganar mu kuma ya ga haka take. Shine fa ya turo mana da wani form da zamu cike mu maida mishi da shi. Sannan mu cike wasu ka'idoji, daga nan kuma za a dauki wasu daga cikin injiniyoyin kamfanin mu zuwa kasar America domin kaman daukan wata 6 ana wata bita ta musamman. Daga nan kuma za a ba kamfanin mu wani hatimi ko bajo na shaida cewa mun shiga sahun yaddaddun kamfanonin fasara na duniya. Wanda hakan zai bamu lasisin da Netflix za ta iya aiki da mu, sannan hakan shi zai bamu damar da jigajigan kamfanonin fina-finan duniya za su dama da mu kai tsaye ta fannin fasara. To amma an samu matsala. Matsalar na ita ce matakan da ake so sai mun cike suna buƙatar makudan kuɗaɗe, domin sun hada ne da nau'o'in kayayyakin aiki da su Netflix suka sahali a yi musu aiki da su, haɗi da matakai na tsaro domin samun tabbacin tsaro ga ayyukansu idan sun ba mu misali mu yi musu. Da muka ga matakan sun fi karfin mu sai muka sanar da shi cewa gaskiya, shi wato jami'in kenan, cewa gaskiya wannan ka'idoji ba za mu iya cika su ba yanzu. Shi kuma sai ce mana to ai daman mu tana nan, a duk lokacin da muka cike waɗannan ka'idoji daman mu tana nan suna jiran mu. A wancan lokaci sai muka yanke shawarar za mu yi aiki da abin da muke da shi domin cimma abin da muke nema, ma'ana za mu fitar da ayyukan fasara a wannan kunci a wannan kasuwar tamu ta nan, har mu tashi jarin da za mu cike waɗancan ka'idoji. To a kwana tashi yanzu har an samu shekaru 5, amma ko kusa da abin da muke nema ba mu kai ba, a dalilin yadda tsarin kasuwar fasarar tamu take. Mun jarraba dabaru daban-daban amma gaskiya ba wani sauyi. Yanayin yadda aka tsara abubuwan nan ba tsara su ta yadda kamfanonin fasara za su ci moriyar wahalar su ba. Don haka shine muka koma gefe domin samawa kanmu mafita, wanda sabanin hakan zai kawai za mu tsaya ne jiya yau babu wani ci gaba. Mu da muke so mu daina ɗaruruwan jama'a su samu aiki a wannan fage, ya kasance abin da suke samu zai wadace su da bukatunsu na rayuwa har ma su taimaki wasu. To amma yadda ake tafiya hakan gaskiya ba zai yiwu ba, kuma muwa ba za mu rungumi hakan ba a ce duk masoya da magoya bayan da muke da su mun kasa cimma manufofinmu na ci gaba. Gaskiya da sakel. A wannan shekarar ta 2024 mun fitar da wasu policies ko in ce sharuɗan gudanar da kamfani da suka shafi fannoni daban-daban na ayyukanmu. A ta fannin kasuwanci abin da muka yi shine mun dakatar da fitar da ayyukanmu ta sakakkiyar hanya
kamar yadda ake yi a baya. Yanzu za mu dinga fitar da ayyukanmu ta ƙa'idajjiyar hanya. Abinda hakan ke nufi shine a yanzu za a dinga kallon fasarorinmu ne kaɗai a manhajar mu ta Algaita Media Plus. Na sani tabbas masoya da yawa za su ce so nawa za a yi manhaja ba ta dorewa, an yi wannan an yi wancan, yanzu gashi kun zo kun ce wannan. Kuna da gaskiya, haka ne, amma wannan tana da bambanci. Sanan daga waɗancan na bayan mun gano kurakuran da suka janyo har waɗancan din suka ruguje, amma yanzu mun ɗauki mataki ko ce matakai tare da yi muku alƙawarin cewa wannan za ta kasance daren babu rugujewa, ko dan ma yanzu ita muka dogara wajen fitar da ayyukanmu. Kuma ita wannan manhaja ba ta kallon saman yana bace, ma'ana ba online bace, offline ce, ma'ana ba da data ba ka buƙatar data za ka yi kallo da ita. In ka ga dama za ka iya amfani da data wajen sauke fim ɗin a wayarka, in ba haka ba kuma za ka iya samu ko ɗan downloading ko wani abokinka da yake da shi a cikin wayarsa ya tura maka. Kuma tsarin wannan manhaja shine kafin fim ɗin ya buɗe sai ka sa tikiti, kuma shi wannan tikitin za ka siya ne a hannun ɗan downloading da ke dillanci da mu ko kuma ɗaya daga cikin jami'anmu ko dillalanmu. A takaice dai akwai ɗauka ta musamman ma da aka yi da ke bi da mutum dalla-dalla ta yadda zai amfani da manhajar ya sha kallonsa. Don gaskiya ba a taɓa manhaja, kwata-kwata ba a taɓa manhaja ma mai sauƙin sarrafawa kamar Algaita Media Plus ba. Magana ta gaskiya kenan. Albishir da na ce zan muku kuma shine yanzu haka akwai sabon fasarar mu akan manhajar Algaita Media Plus mai suna Gijin Yaƙi, wanda jarumin ki ta murmura da dabi da kuma jan aiki ya fito a ciki. Gaskiya fim ɗin akwai citta oba. Bayan haka shi ma fim ɗin Jawan cikin kwanaki kaɗan za mu sake shi a manhajar, daga nan kuma hallau bayan wasu kwanakin kaɗan za ku samu damar kallon fasarar RRR. A takaice dai a kai za mu ta san muku fasarori kamar yadda kuke so. Duk wasu ayyuka da muka yi muku alƙawari ko da ya kai shekara 10 ne baya, insha Allah za mu cika muku shi akan wannan manhaja, za ku samu kallonsa. Kuma duk wata matsala da kuka fuskanta ko wani abu da kuke so a ƙara ko a gyara a manhajar, da zarar kun tuntube mu ta hanyar da ake tuntubar mu, tabbas fa za ku ga mun yi abu akai a cikin ƙanƙanin lokaci. A halin yanzu dai ku ne muke buƙatar ku ƙarfafa mu domin samun ƙarin tabbacin cewa kuna tare da mu kuma duk kokawar ku dangane da mu za mu muku maganinsa. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta musamman ga lokacin masoyanmu tare da jigajigan jami'an gudanarwa na kamfani irin su Abubakar Eka, Husaini Tahir da Adam Suleiman Autan Buzo. Sannan ina miƙa saƙon godiya ga ƙungiyoyin masoya da yaɗa manufofi irin su Algaita Die Hard Fans, Algaita Films, Mai Suburbuɗa Fans Club da kuma sauran mutane da ƙungiyoyi waɗanda yawanku ba zai bani damar ambatan kowa da kowa ba. Algaita na muku godiya da jinjina. Allah ya bar mu tare. Wassalam.